Tsotsar farjin mace, amfaninsa guda 6 da za su yi matukar baka mamaki da kuma ainihin illarsa da halaccinsa a musulunci. Da farko dai tsotsar farji abu ne mai matukar tafiyar da tunanin mata da jefa su cikin yanayi na tsantsar jin daɗi. Kallonsa a wannan yanayin a matsayin ka na namiji kuma abu ne mai matukar burgewa da saka alfaharin kana gamsar da bawa masoyiyarka jin daɗi na musamman. Amma ka taɓa tunanin halaccinsa a musulunci ko tunani akan illarsa ko kuma alfaninsa ga lafiyarka? Ka taɓa tsotsar ma kuwa? Kana son tsotsar ko dai son gwadawa kake a gaba? Kyamar tsotsar kake? Mugun tsanar ta kai? Ko kuma ma dai kai kawai baka san ainihin ma'anar ta ba ma? In dai tambaya ɗaya daga cikin wayannan ta dace da tunaninka, to muna so ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan don warware ma dukkanin su. A kuma abin zai fi bada ma'ana idan muka fara da faɗa ma gajeren labarin wani matashi ɗan ƙasar Ghana mai suna Asim Beba. Shi matashin irin mutanen nan ne marasa kan gado, domin a wani ƙayyadajjen lokaci ya yi jima'i da dabba akuya, bayan kwanaki kaɗan a tsakani kuma ya sami yin jima'i da budurwarsa. Ita ma budurwar tasu cikin 'yan kwanaki kaɗan da yin jima'in nasu ta yi jima'i da wasu daga cikin sauran samarinta. Gajeren labari dogo, wayannan samarin da ta yi jima'i da su ma sun yi jima'i da wasu daga cikin mutanen gari daban-daban a cikin kwanaki kaɗan. Ba su kamu da cututtuka kamar yadda kake tunani ba, amma abin da ya same su din zai baka mamaki. Don kuma ya fi baka ma'ana za mu bar shi zuwa tsakiyar bidiyon nan don warwarewa. Domin yanzu kam lokaci ne da za mu yi bayanin ainihin hukuncin tsotsar farji a musulunci. Da farko dai mu ba malamai bane, kuma idan muka ce za mu kawo fatawar malamai kai tsaye to bidiyon zai yi tsawo da yawa. Hakan ne yasa muka tattaro fatawoyin malaman muka dunkule su kamar haka. Mas'ala ta farko dai ba haramun bane. Ba wani mai ji akan hakan, domin babu wata aya ko hadisi da ta nuna haramcin hakan. Domin da Allah ya so haramtawa zai saukar mana alkur'ani kamar yadda ya haramta yin jima'i ta dubura da kuma yin jima'i yayin jinin haila. Sannan tsotsar farji abu ne da ba a fara yin sa lokacin sahabbai da tabi'ai ba. Asali ma abu ne da ya samu asali shekaru ƙasa da 100 baya. Saboda haka su ma sahabbai da tabi'ai ba a san matsayarsa a kansa ba. Sai dai kawai malaman mu masu daraja na wannan zamanin da suka riske shi. Su kuma din sun rabu ne zuwa gida biyu. Na farko, wa'inda suka ce ba haramun bane amma abin kyama ne ga musulmi. Hujjar ita ce Allah ya halicci dukkan gabobi ne don su yi ayyuka daban-daban. Saboda haka baki ba aikinsa bane tsotsar al'aura. Suka kara da cewa bakin da mumini yake amfani da shi wajen zikiri, salatin annabi da karatun alkur'ani bai kamata a dauke shi ana sawa a al'aura ba. Sannan suka ce aikata hakan yayi kama da kwaikwayon Yahudawa da kuma kama da rashin da'a. Malamai na biyu kuma su ne wa'inda suka ce totally ba wata damuwa tsotsar farji. Hujjar sa nan ita ce Allah subhanahu wata'ala ya ce matan ku ababen jin daɗin ku ne, ku je musu ta inda ko ta yadda zai gamsar da junan ku, matsawar ba ta dubura ba, yayin jinin haila ko sauran wasu haramtattun hanyoyin da muka saukar. Malaman suka kara da cewa in dai hakan zai gamsar da junan ku kuma kiyaye ku daga fadawa aikata haramun, to yana da kyau ku yi din. Hukunci biyun kenan, zaka iya daukar kowanne ka yi amfani da shi, za kuma ka iya neman fatawar malamin da ka fi yarda da shi don yayi ma karin haske idan kana bukata. Amma ni a ra'ayina abin da nake yi shine muna yi, amma kuma muna kiyaye tsaftar baki da tafarjin sosai fiye da tunaninka. Kuma abu ne mai matukar bayar da daɗi da sa shakuwa musamman ga mata. Idan ka gwada wata ran zaka faɗa min. Amma yanzu me zai hana ka fara gwada yau bidiyon nan like? Kai abokin mu ne, mun gode, mun san zaka yi. Sannan ya kamata ka san tsotsar farji ba haramun bane idan an tsaya a tsotsar farjin kadai ba tare da hadawa da shan mani, maziyi ko ruwan ni'imar farjin ba. Domin su najisa ne, shan najisa kuma haramun ne, saboda haka mu kiyaye. Amfanin tsotsar farjin guda 6 kuma su ne: na ɗaya, yana taimakawa wajen sa saurin narkewar abinci. Na biyu, yana daidaita hawan jini. Na uku, yana ɗauke gajiya. Na 4, yana ƙara kaifin kwakwalwa. Na 5, yana sa samun bacci mai kyau. Na 6, yana rage saurin tsufa. Amfani 6 kenan, amma abin da yasa ba za mu yi dogon bayani akan su ba shine wayannan amfanin zaka iya samun su ne kawai ta hanyar shan ruwan ni'imar farji, wanda a yanzu nan muka ce haramun ne sha. Amma dalilin da yasa ake amfanin nan shine akwai kwayoyin halittar bacteria masu matukar kyau a cikin ruwan ni'imar farjin, wayanda su ne suke kawo amfanin nan 6. Amma abin daɗin shine idan kana son samun amfanin ba dole sai ka bi ta hanyar haramun ba, domin da akwai irin wayannan bacteria din a cikin abin sha kamar irin su yogurt, dark chocolate da sauransu. Kuma ƙarshen labarin Asim Beba shine illar tsotsar farji, domin ana samun saurin yaduwar cuta ta baki da kuma al'aura. To duk yayin haduwar baki da al'aura idan da akwai ɗaya da yake da cuta, to dandanan za ta yaɗu tsakanin mutanen biyu. Domin Asim Beba da yi jima'i da akuya ya ɗauki wata sabuwar ƙwayar cuta. Bayan ya yi jima'i da budurwar tasa da ba ta yi jima'i da wanda yake tsotsar farji ba, to da cutar ba ta yaɗu ba har ta jawo mutuwarsu da sauran mutane da dama. Saboda haka mu kiyaye, idan kana son tsotsar farji kai da matarka kawai, ka kuma tabbatar da tsaftar farjin kafin ka kai bakinka. Fatan Allah ya sa mu dace. Hukunci da amfani 6 kenan. Kalli wannan bidiyon yanzu ko kuma kalli wa'annan. Shi wannan bidiyon bayanin abubuwa ne da suke faruwa da azzakarinka idan kai sama da sati ɗaya baka yi jima'i ba. Ka kalle shi yanzu don sanin muhimmancin yawan yin jima'i ga lafiyarka, ko kuma kallo wa'annan su kuma za su ƙayatar da kai.